Jama'a barka da zuwa makullin gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan yadda za ku yi maganin amosanin kai. Amosani ciwo ne da ke sanya fatar kai bushewa tare da ƙaiƙayi. Har yanzu masu binciken kimiyya da likitoci ba su gano takamaiman abin da ke janyo amosanin ba, amma akwai abubuwa da ke sanya amosani ya ƙaru idan ba a kiyaye ba. Jama'a, idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Ta haka ne za mu faɗi da bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alheri, ko kuma kuna buƙatar wani magani. Za mu dinga bibiyar tambayoyi kamar da muka faɗa muku. Abubuwan da ke ƙara yaɗuwarsu sun haɗa da: na ɗaya, akwai rashin tsafta; na biyu, garkuwar jiki mara ƙarfi; na uku, damuwa mai tsanani; na huɗu, yanayin garin tsananin zafi ko sanyi; na biyar, maiƙon fata; na shida, yin amfani da abubuwan da wanke kai da bai karɓi jikin mutum ba. Alamun da mutum zai gane yana da amosani shine zai rika yawan ganin fatar kansa na bushewa tana sauka masa a kafaɗa, kuma kansa zai rika masa ƙaiƙayi. Wasu lokutan amosanin yakan kai ga zuwa gira da kunnuwa. Yadda ake magance amosani. Amosani abu ne mai wuyan magani farat ɗaya, amma ana iya ɗaukan matakai a samu sauƙinsa sosai. Na ɗaya, a wanke da kai da shampo. Yin amfani da shampo yakan rage datti da maiƙo da daskarewa a kan mutum. Hakan kuma zai sanya fatar kan mutum ya kasance cikin lafiya. Da yake akwai shampo ɗin daban-daban, sai mutum ya karanta ƙa'idar yadda ake amfani da irin wanda ya siya. Na biyu, rage damuwa. Yawan damuwa na haifar da cututtuka da yawa. Duk da cewa damuwa kanta ba ta janyo amosani, takan gurgunta garkuwar jikin mutum, kuma hakan zai rage wa jikin ɗan adam ƙarfi yaƙi da cutar. Na uku, amfani da man kwakwa. Man kwakwa yana ɗaya daga cikin ababen da ake amfani da shi wajen maganin amosanin kai, saboda yana ɗauke da sinadaran da ke hana fatar kai bushewa ƙarara. Na huɗu, ƙauracewa tsananin zafi ko sanyi. Jikin mutum, musamman fatarsa, tana son zama cikin yanayi na tsaka-tsaki ne, saboda haka mutum ya yi ƙoƙarin kiyayewa. Na biyar, a tafi wajen likita. Idan mutum ya kiyaye dukkan ababen nan da muka ambata kuma amosanin nasa bai yi sauƙi ba, to ya garzaya asibiti wajen likita domin duba shi, a ba shi magunguna. Jama'a, Allah ya sa mu dace. A tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin gida, taku ce.